Assalamu alaikum mai sauraro. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Kwamitin da ke yaƙi da cutar corona a Najeriya ya shawarci wasu jihohin da ke arewa da su ɗage bukukuwan sallah. Mai sauraro, barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka wadda take ɗauke da suna Mai Abaya 24 TV. Idan yau ne ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da wannan ziyara. Yanzu za ka ji yadda harkokin suka kaya. Wannan ya biyo bayan sake ɓarkewar cutar corona a Najeriya wacce ta yi tsamari. A cewar kwamitin, haka zalika kwamitin ya jero jihohin da cutar ta fi saurin yaɗuwa bayan gargaɗi gabanin sallah. Kwamitin yaƙi da cutar corona na gwamnatin tarayyar Najeriya ya soki jihohi 6 da kuma Abuja cikin mafiya haɗarin yawaitar cutar, sannan ya shawarce su da su soke bukukuwan babbar sallah. Shugaban kwamitin, Presidential Steering Committee, wanda ake wa laƙabi da PSC, kuma sakataren tarayya Boss Mustapha ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya yi a daren ranar Asabar ɗin da ta gabata. Mai sauraro, yanzu aka ji jerin jihohin kamar haka. Jihar farko dai ita ce jihar Legas. Jihar da ta biyo baya ita ce jihar Kano, tukunna jihar Kaduna, sai jihar Oyo a bayan ta Kaduna, tukunna jihar Rivers, sai Plateau da Abuja. Mustapha ya ce shi kansa fitar da jerin sunayen mataki ne nan na yaƙi da yaɗuwar cutar corona. Mai sauraro, idan yau ne ka fara zuwa tashar nan, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ka dangwala mana subscribe, hakan ne zai sa ka ji a jihar ka za a yi hawa ko kuma ba za a yi ba. Mun gode da wannan ziyarar da kuka mana zuwa tasha mai albarka Mai Abaya 24 TV.